Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, malam lafiya kuwa? Ban Allah ina son a taimaka min, mata ne suke naƙuda. Nake so a taimaka a ɗauka mu ita zuwa asibiti. To ni direba ne zan je in ɗauki matar kan kai ta asibiti. Allah baka hakuri. Taimaka min da nake son ayi. Akan me zan taimaka ma? Ni na ma kama da irin masu ɗaukan mutane ko motar gajaga ce wannan. Allah baka hakuri, saka lafiya. Hajiya bismillah zo mu je rage. A'a ka bar shi kawai. Wanda nake kira. Abba hajiya babbar yarinya kamar ce ki tsaya a bakin titi rana da dukan ki. Ai bai kamata ba. Shi ne na mutu.